The hair of Hakan Oguzo quickly cut into two, as well as the Seville. We are going to hang part of it. Ina ta bar menda kun ga so ga to ita bar mata ga idan da ka san abin bai zuwa ka sa haka ale da abun mu muka sai mi sakuna sakuna ta bar mata na da kaida an ka sari sai a dauka a za mana eh ta bar mata da ita isa ta hula nan nan babba wanda aka ba canji ko wani wanda aka ba canji wanda